ka zage mutuwan yaron nan ya fi mutuwan Annabi Muhammadu daraja a gaban mutane. Ku duba abin da yake faɗi. Idan har kai musulmi ne kuma mai kaunar Allah mai kaunar Annabi Muhammadu kake kishin addinin musulunci dan hasken manzon Allah kai mun sharing bidiyon nan. Jama'a na faɗa da babban murya na rantse da Allah idan har za mu yi ido hudu da bawan Allah nan billahi lazi la ilaha illa hu a rayuwa ta fansa ko ni ko shi. Kamar yadda na faɗa a wancan bidiyo na ba laifin shi bane. Dadda dai ina addu'a Allah ya maganin shi to zarta shi ya wulakanta shi yadda yake kokarin wulakanta addinin yake kokarin wulakanta fiyayyen halitta, amma ba laifin shi bane. Laifin Aminu J Town ne da ya je nemo ma addinin musulunci wannan magana har aka kai ga haka. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma duk matasa irin wayannan da suke tunanin wai za su je su dauki doka a hannunsu rashin hankali ne kawai. Allah da karan kanshi ya alkawari zai kare addininsa kuma zai kare fiyayyen halitta. Allah zai yi kan maganin wannan ban Allah. Kuma akwai doka na kasa da against blasphemy. A bar doka ta yi aikinta. Duk mutane su ringa sanin akwai rayuwa yanzu already has changed. Akwai doka na kasa da aka sa shi tsari da za a yi magance irin wannan situations. Idan ka je ka ɗauki doka hannunka you are on your own.